بسم الله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. Yayan uwa masu albarka, barkanmu da wa'innan kwanaki goma mafi falala daga cikin kwanakin duniya. Kasancewar yadda kowa ya sani lokacin sallah yana ƙara gabatowa, akwai abin da ake kira da al'udhiya, shine a hausance muke kira da suna layya. Aka ce fahiya ma yuzbahu fil ayyamil idil adha, shi idan aka ce al'udhiya shine abubuwan da ake yankawa a cikin kwanakin sallah taqarruban ila Allah ta'ala domin neman kusanci zuwa ga Allah. Yawa shi wannan shanu ne za ka yanka ko raƙuma ne ko dabbobi ne. A nan wuraren malamai suka ce idan dangi ne na awaki dole sai sun kai shekara guda ɗaya. Idan dangi ne na raguna su ne abba'an da tumakai kenan, su kuma wannan sai sun kai wata shida. Idan kuma dangi ne na shanu sai sun kai shekaru 2, haka kuma idan dangi ne na raƙuma sai sun kai shekara 5. To saboda haka shi wannan layya abu ne wanda yake mai kyau a cikin addinin musulunci. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin wani wanda yake da ikon layya, man kana lahu sa'atun wa lam yudahi fala yaqrabanna masajidana ko masallana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dukkanin wani bawa wanda yana da iko wanda zai iya yin layya amma sai bai yi layya ba, to annabi yake kada ya je masallana wurin da muke sallah, masallacin idi kenan, kan mutum ya je masallacin idi. Saboda haka yana da kyau dukkanin wanda yake da iko ne ya yi layya. Shi yasa a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ayyuhan nas inna ala kulli ahli baitin fi kulli amin udhiya. Annabi yake yana akan kowane ma'abotan gida, kowane iyali duk shekara dole su yi layya kai, ba dole ba su yi layya. Shi yasa ita layya sunnatun ma'akkada ke, yawa sunna ke wadda take mai ƙarfi. To a nan wuraren menene hukuncin wanda ya yi layya domin alfahari ko domin kwarjini ko domin ya yardar da 'ya'yayen shi ko domin ya yardar da matayen shi ko domin ya sa 'ya'yan shi farin ciki? To duk wanda ya haka ya sani bai da layya, kuma abin da ya ci ya ci nama ne kawai amma bai da lada ko ta sisin kwabo. Ko kuma wanda ya layya domin riya, shi ma haka bai da komi a wurin Allah. Yasa Allah madaukakin sarki yana cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah ba naman bane yake zuwan ma Allah ba ko jinin wannan dabbai kadai wanda ya domin Allah. Yanzu wanda ya dauko katon sa